أعوذ بالله السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم هذا من يتم إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa na wannan majmu'a masu tarin albarka manya-manyanmu da mazakirai da waliyai da sha'irai da ‘yan ƙananan almajirai irina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gani na dawo ɗauke da wani muhimmin sirri babba mai ƙarfi wanda mu ma muke tutiya da shi indai wajen jalabi ne. To ‘yan uwa yadda ake yin wannan sirri akwai adadin ayoyinta ɗahi wal Qur'anil hakim ɗahi ma anzalna kai alaikal Qur'an ta shige. To adadin ayoyinta ake yi 134 yadda ake yin ta cikin yardar Ubangiji. Yadda ake yin ta amma zama ɗaya amma baka samu zama ɗaya ba ana so dai ka shiga tamkar halwa yadda ba wanda zai matsa ma za ka keɓe ko kuma idan kana abu nan ma dai za a yi ma ne wayanda za su keɓe. Za su keɓe ana iya a yi wa mutum kuma in ya ga zai iya yana yi. To amma ita wannan yadda ake yin ta la haula wala quwwata illa billah idan dai aka yi ta 134 ɗin nan la haula wala quwwata wallahi buɗi ɗaukaka ta ko'ina. Kai in ɗan kasuwa ne za ka sha mamaki ko ma ba ka kasuwa na rantse da Allah za ta fashe ma jalabinsu za su fashe ma wallahi billahi al'azim. Kodan mutum sai ya gwada ya gani. Idan an gama aikin an gama wannan ana yanka. In taure ne ya samu za a yanka. Idan dabba ce idan rago ana yanka. Da an gama wannan aiki take yanke ake so a yi yanka. ‘Yan uwa wa iyazu billah in dai an yi wannan ‘yan uwa za ku sha mamaki kun ba mu bayani. Insha Allah Ubangiji ya dafa mana ya shiga lamuranmu. Izinin yin aiki da wannan shine ku yi mana sharing sannan kai in baƙo ne a wannan gida ka yi ƙoƙari ka danna subscribers don ganin samun manya-manyan sirrika. Insha Allah mun gode sosai da irin wannan gudunmawa kuma da kuke bayarwa kuke share al'ummar Annabi ake ƙaruwa. To masha Allah.